Mu tattauna sana'ar noma. Masu noman masara, har hali da shinkafa, ga tumatiri ga milo, har ma hali da wake soya. Shiri ne na musamman kuma na farko a cikin jerin shirye-shiryen da za mu rika kawo muku a duk mako daga nan cibiyar bincike wayar da kan manoma da yada dabarun noma ta ƙasa wato NAERLS da ke jami'ar Ahmadu Bello a Samarin Zaria tare da haɗin gwiwar haɗakar shirin Agra a jihar Kaduna. Babban makasudin shirin shine ganin cewar ƙananan manoma sun ƙara yawan amfanin da suke nomawa ta hanyar wayar musu da kai da ba su horo kan sabbin dabarun noma da kuma sadar da su da inda za su samu kayan noma a cikin sauƙi. Da yarda Allah shirin zai rika zuwa muku a duk mako a ranakun Laraba da karfe 3 na yamma. Ni ne Aliyu Umar Ikara wanda insha Allah zai rika gabatar muku da shirin. Kenan shirin na da matukar muhimmanci ga manomi da mai sarrafa amfanin gona domin ci ko siyarwa, da mai siyar da kayan noma, da ɗan kasuwa, da ma duk mai sha'awar sana'ar noma. Don haka sai ku rika bibiyar mu domin sauraron shirin. Da yarda Allah a yau, shirin zai yi bayani game da yadda manomi zai samar da takin gargajiya da kansa domin inganta nagartar gonarsa, ganin cewar takin zamani ya yi tsada. Wakilinmu Adamu Abdullahi Basawa ya tattauna da Dr. Ibrahim Aliyu daga cibiyar binciken ayyukan noma wato IAR da ke jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance. To Malam Abdullahi, in an ce takin gargajiya su manoma za su yi tunanin ai takin gargajiya da akwai wanda suke samu daga dabbobi ko waɗanda wasu ma bola suke ɗauka su kai gona, duk suna ɗaukar sa a takin gargajiya. Wannan takin da muke so mu yi bayani a kai shi taki ne da ake samo abubuwan da aka daina amfani da su kamar irin su ko kuma shara haka da irin na gona, irin su kara, irin su ganye haka da suka faɗi, su ake tattarawa a haɗa su a rubar da su, shi muke kira takin compost, shi ake kira da takin gargajiya. So wannan takin gargajiyar ya bambanta da wanda za a ɗauko daga wannan ɗan dabbobi ko kuma bola da mutane suke tarawa. Shi wannan taki ne na musamman da ake har haɗa abubuwa sai ya bamu taki wanda muke amfani da shi a gona. A turanci muna kiran shi compost. Da akwai alfanu da yawa akan wanda wannan taki yake da shi. Na ɗaya, taki ne wanda yake gyara ƙasa, ya sa ƙasa ta yi inganci, kuma shi wannan abun shi muke kira kamar yadda tura suke sa organic mata, kamar karawa kasa karfi ne. In ka lura cewa za ka ga cewa manoma sukan so su sayi takin zamani su sa a gona, amma wannan takin zamani in aka lura ga duk shekara sai manomi ya saya kara saboda shi lokaci ɗaya yake amfani. Amma shi wannan takin gargajiyan in kasa shi zai iya maka, zai gyara ma kasa, zai iya maka amfani, kuma ya zama da cewa ko da takin zamanin zaka saka zaka yi amfani da shi, zai zama da cewa wannan ya rike shi takin inda ruwa ba zai iya tafiya da shi ba. Za ka kuma cewa shi wannan takin bayan gyara ƙasa da yake yana sakar sinadaran da suke sa shuka su girma a hankali ba kamar yadda na zamani yake ba, kuma yana ƙara ƙasa ƙarfi, yana sa ƙasa ta rike ruwa da wannan kai. Har ma da akwai inda za ka ga cewa wurare da suka lalace, misalin inda suke da akwai wanda ake cewa makanwaci, za ka ga ƙasa ta yi fari, ta zama ba ta yi tsauri, to wannan takin da aka sa za ka ga yana gyara wurin. Na uku kuma za ka ga cewa shi wannan takin na compost da ake faɗa yana da akwai wannan shukar wuta-wuta, so ita wuta-wutan nan tana hana shuka tofuwa. To shi wannan takin gargajiya in ka sa shi a gonaka yana maganin wuta-wuta. Wannan shine da akwai su da yawa. Shin waɗannan abubuwa ake amfani da su wajen kirkiran shi wannan taki na gargajiya? So abubuwan da ake amfani da shi a kirkirar wannan taki abu ne masu sauki, ana samun su yawanci ma mutane suna kona ne, musamman manoma in suka gama girbe alfanun su, abinda suke kawai mafi sauki inda suke share gonar su shine su kone wurin. Wayannan abin da ake kona da su ake amfani, maimakon a kona sai a yi amfani da su, a yi taki da su. So ita wutan nan tana hana shuka tofuwa. Shi wannan takin gargajiya in ka sa shi a gonaka yana maganin wuta. Wannan shine da akwai su da yawa. Kamar yadda muka saurari amfanin shi wannan taki na gargajiya, to dan haka za mu iya cewa shin waɗannan abubuwa ake amfani da su wajen kirkiran shi wannan
taki na gargajiya? So abubuwan da ake amfani da shi a kirkiri wannan taki abu ne masu sauki, ana samun su yawanci ma mutane suna kona ne, musamman manoma an suka gama girbe alfanun su abinda suke kawai mafi sauki inda suke share gonar su shine su kone wurin. Wayannan abin da ake kona da su ake amfani, maimakon a kona sai a yi amfani da su a yi taki da su. Misali karan masara da yayin shinkafa da ake yi wannan ake an cire yawanci manoma kona su, wannan abin su muke amfani da su, maimakon a kona sai a amfani da su a yi takin wannan compost din, wato takin gargajiyar nan. To abubuwan da ake amfani da su kango na ɗaya kenan, su wayannan abubuwan da muke ganin ba su da amfani muke konewa, mukan amfani da takin kashin shanu ko na kaji, kuma sai mu amfani da ruwa. A takaice dai abin da ake bukata lokacin da za a yi takin nan, ana bukatar su wayannan abubuwan da ake konewa din nan, wanda za ka gan su busassu ne, yawanci sun bushe, so ana kama hada su da danyen ciyayi da suke gefen mu. Na uku kuma sai a samu ruwa da kuma kashin shanu da na ce muna amfani da su. So kaga a takaice wannan abubuwa duk abubuwa ne da muke da shi a kusa da mu da za mu iya amfani da su. So wayannan su ne abubuwan da ake amfani da su a yi wannan takin gargajiya. Kenan kona wanda suke yi kuskure ne sabanin tarawan arbar? Haka dai gaskiya ne, kona da ake kamar kuskure ne. Kona yana da illoli da yawa. Na ɗaya dai yanzu ka kona da akwai sinadaran da suke ba shuka alfanu, irin su sinadarin nitrogen, irin su sinadarin phosphorus da potassium, shine ake cewa NPK. So wayannan abubuwan duk suna da su a ciki. So duk lokacin da aka kona wayannan abin da muka girbe, wannan in aka kona su zai zama wayannan sinadaran su ma an kone su. Da akwai wani mujalla da aka yi an gano cewa an ka kona wayannan abubuwan kusan kashi 100 na sinadarin nitrogen ana kone shi gaba daya, kuma shi sinadarin phosphorus kashi kamar 30 haka yana tafiya. So kaga in ka kona su kana rage wa inganci abubuwan da kake wannan. Manoma su ga in an sa wannan tokar tana amfani, haka ne tana amfani, amma kuma ka rage mata ingancinta. Ina fata an fahimce ni. Na biyu kuma wannan kona da ake yi da akwai abin da ake cewa dumama yanayi. To wannan kona tana ɗaya daga cikin abin da take kawo dumama yanayi a wannan. Na san dai wannan dumama yanayi mutane sun san shi. So abu ne mai illa gaskiya. So maimakon kona da za a yi sai mu zo tattara su a yi a haɗa su a yi wannan takin gargajiya, shi ya kamata a dinga ba wai kona ba. To dakta, waɗanne matakai ake bi domin tara takin gargajiya? To matakai da akwai matakai ko abubuwan da ake amfani da su. Duk zai kunsa hakan. To matakan da ake bi shine da akwai abubuwa guda biyu a cikin wannan mu. Su wayannan abubuwan da ake amfani da su na takin gargajiya, na ɗaya shine da akwai abin da muke ce mai busassun abubuwa, da akwai kuma danye wanda a turanci muna ce musu brown material, wannan kuma muna ce musu green material. Green shine wanda za ga danye ne bai bushe ba, shi kuma brown din shine wanda ya riga ya bushe. So wayannan su ne abu biyu da mutane za su kula. So in manomi yana so yi wannan takin gargajiya, abin da zai yi sai ya samu abubuwan da suka bushe kamar irin su kara, irin su rauna na shinkafa da sauransu, za ka gansu busassu ne. Dan kuma da akwai wanda suke danyu ne, kamar irin za ka gansu danye ne kai aka ciro shi, kamar ganyen mangoro, ganyen abubuwan da suke kusa da gona. To su biyun nan su ake amfani da su. So kuma an manomi yana so abin nan shi inganci, duk kamar bangare guda daya da ya sa na busassu, to ya sa guda biyu na danyu ya hada su. Inda ake yi ka shimfada wannan a ƙasa, kuma sai ka zo ka shimfada su danyen busassun, za ka shimfada su a ƙasa, sai ka zo ka shimfada kuma danyen a saman shi busassun. So su ne mataki na farko da ake. Sai kuma ka samu kashin shanu ko kashin dabbobi da ake da su, sai ka zo ka ƙara shimfada akan wannan su danyen. Abu na gaba kuma da za ka yi shi ka zo ka sa ruwa a kai. In kai haka kayi abin da muke kira shimfada daya, wato layya da turanci kenan, kayi shimfada daya. Na biyu kuma shine sai ka ƙara koma kan wannan busassun, ƙara shimfada su akan wannan, sai ka zo ka kara shimfiɗa ɗanye akan busassun, sai kuma ka zo ka saka kashin shi shanun, wani sai ka zo ka yayyafa ruwa akai. Kaga kayi guda biyu kenan. Haka za ka tayi ka ci gaba har Allah ya sa ka kai duk abin da kake da shi ya ƙare, ya zama an tara shi yayi tudu sosai. To shine zai bada dama da akwai abin da muke kira su wannan ƙwayoyin halittu, su ne suke wannan, in suka samu wannan abin za ka ga abin yayi zafi. To zafin da zai yi shine zai sa shi takin ya dinga riɓewa, yana zafin nan shi yake sa ya riɓe. To wannan su ne matakan da in kana so kai taki wannan ka yi su, ka shimfiɗa su. So lokaci zuwa lokaci an ya ɗan yan wasu kwanaki sai ka zo ka juya shi, ka hautsana shi sama ya dawo kasa zai farbiya akan sama. So juya da zaka yi shine zai ba dama su wani sama su koma kasa, wani su masu ribi, har da haka har Allah ya sa. So wannan su ne matakan da zaka bi don yin wannan takin gargajiya. To duba da gagarumin aikin da ke cikin
tara shi wannan takin gargajiya, waɗanne irin ƙalubale ake fuskanta a ƙoƙarin manoma na tara takin gargajiya? To babban kalubale shine kula da wannan abun. Shi takin duk lokacin da ka bi matakan nan ka haɗa su har yayi tudu sosai, to fa sai ka dinga kula da shi, kuma a da ake samun matsala duk lokacin da aka ce babu danshi a ciki, babu raba a cikin wani abu, wayannan kwayan halittun da suke rabar da abu zai zama ba sa aiki. So yawanci manoma suka kyale shi wanda babu ruwa a ciki, to zai fi tsaya ne. Shine wannan babban kalubale da ake samu na shi wannan yin takin, kula da shi, a dinga kula da shi, ana duba yana buƙatar ruwa, kuma fa ba wai ruwa wannan buka kuma ruwa yayi yawa. So in ruwa yayi yawa zai zama na shi ma wannan su wayannan kwayoyin halittun da suke rugurguza wannan suke rabar da wannan abun zai zama na in yayi yawa su ba sa numfashi, tunda suna buƙatar iska kwarai da gaske, ba sa numfashi. In kuma yayi kadan abun zai tsaya. So in yayi yawa, ruwa yayi yawa shi ma abun zai tsaya. So abin da za a yi shine manomi abin da zai ya tabbatar cewa ruwan da zai sa yana da danshi, zaka iya in kasa hannunka zaka ji danshi a cikin abu, to shine zai zama na cewa yana daidai. Kullum ya zama da akwai danshi, kar ruwa yawa kuma kai ya kada. Shine babban kalubale. So in dai ka bar wannan abu, to fa abin nan ba zai aiki ba. Shine. To waɗanne matakai ake bi don shawo kan waɗannan kalubale? To na ɗaya dai zai zo ya ga baya yi, misali in ya bushe, mu fara da bushewarsa. In ya bushe, to ka zo ka tarar baya bushe, to abu zai tsaya. To abin da ya kamata sai mutum ya yayyafa ruwa, ya sa ruwa, ya tabbata kuma ruwan nan ko da yaushe danshin nan ko da yaushe da akwai shi a wurin. In babu danshi ba zai wannan ba. A ɗaya bangaren kuma in kasa ruwa ya yawa, ko misali ba in ba ma ruwa ba, ko aka yi ruwan sama ya zama ruwa ya cika wurin ya wannan, abin da za a yi sai mutum ya dan bude shi saboda ya sha iska, ruwan ya kuma tsiyaye, ko kuma ya samu wasu busassun abubuwan da ake amfani da shi irin su kara din da su wannan, ya kara akai dan ya zama da cewa wannan ruwan ya rage. So wannan shine yadda za ka gyara abu in ya lalace, abin da zai sa ka gyara ki. Ta yaya manoma za su yi amfani da wannan taki na gargajiya? To wannan taki na gargajiya dai yakan dan dauki lokaci kafin ya gama riɓewa gaba daya. Misali yanzu wani yakan dauki wata 3 zuwa wata 4 kafin ya danganta da irin abubuwan da aka saka, irin yadda suke riɓewa da wani, da ko wasu abubuwa da zaka suna riɓewa da wuri, wasu kuma suna dan lokaci. Kuma ya danganta yadda kai lokacin abin da ya kamata amfani shi, ya kamata lokacin da zaka so sa wannan karar da su wannan su abubuwa, ya kamata mutum ya dan sassara su, ya rage musu girma. Shi zai sa abu ya sauri ya ribi ya zama takin. So in kai haka zai dauki lokacin da zai dauka ba zai dade ba. So duk lokacin da ya ribe kuma ya ma manomi zai san yadda aka yi wannan abun ya riga ya nuna ko bai nuna ba. Shine zai in ya taba ya ji zaka ji yana kamar kanshin kasa, san kanshin kasa ga motar gashi. To shi abun kansa zaka yana gaji, duk da ka saka kashin shanu da su abubuwa da suka rube ba wari zai ba, zaka ga yayi kanshi ne. To duk lokacin da ya fara wannan kanshin, to ya riga ya isa kenan abin da manoma za su zo kamar yadda suke sa takin gargajiyar su a gona, za su iya saka su yi masu su zuba shi a cikin zubi su kunna, sai abu ta kansa a hare a kafce shi a cikin kasa. Ko kuma wasu suna da wannan inda muke sa takin mu na gargajiya tsibi a cikin wannan, haka za su iya sa shi haka ko ina, in yaso sai a haɗe shi a kafce wurin gaba daya. To insha Allah za ka ga ya ƙara ƙasar inganci ta wurin tsiro ma da wannan da sauransu. Wannan shine inda za a yi amfani da shi. To dakta, menene bambancin takin gargajiya da na zamani kenan? Babban bambanci tsakanin su shine takin zamani shine wannan da za a sa nan take ya fara aiki. Shi wannan abin da ake cewa sha yanzu magani yanzu. Yawa kana sa shi takin zamani zai maka aiki, zaka gan shi sa manoma suka san shi. Amma kamar da muka faɗa a farko, illarsa shine duk shekara sai ka dinga sawa, kana sawa saboda in ka sa wannan shekara ya gama aiki. Shi kuma takin zamani abin gargajiya shi gaskiya bai kai takin zamani wannan ba, sinadaran da suke sa shuka su girma bai kai sai a yawa bai kai shi wannan ba. Amma shi kuma yana gyara kasa, an kasa shi a kasa ba wai kawai sinadaran da ke ba, zai gyara kasar inda zaka ga kuma an ka gyara kasa ai ka gyara gonaka kenan. To kenan idan na fahimta a nan wurin, yana da kyau ko da manomi yana tutiyar kasar shi tana da damshi, ya yi amfani da na gargajiyan tattare da na zamanin gaba daya. Wannan kwarai da gaske in aka hada zamanin shi na gargajiya bayan ya gyara kasar, in ka zo ka saka na zamani zai rike wannan takin na zamani, ya zama da cewa bai tafi da wuri ba, kamar yadda inda babu wannan taki zamani in ka zuba shi
ko ana ruwa ko wani abu nan da na za ga ya tafi. To shi takin gargajiya zai iya rike shi ya dinga sakar sinadaran a hankali har su wannan matakai na girman shuka, a kowane mataki ya dinga amfani ga shi shukar. So ɗaya daga cikin amfanin wannan shine in ka haɗa su zai zama da ya fi alfanu akan ka saka kowanne shi kadai. To tambayar mu ta ƙarshe wadda daga ita za mu rufe shirin shine, dakta waɗanne shawarwari za ka bai wa manoma ta yadda za su bunƙasa yin amfani da wannan taki na gargajiya? Shawarar da zan ba su shine duk lokacin da suna so su bunƙasa wannan taki na gargajiya, duk lokacin da suka gama girbe alfanun su na gona, kasa ce za su kone wurin nan. So abinda za su tattara wannan abinda muke gasar shara ne, su suna karuwar shara ne suna nan, to maimakon su kona ya kamata su dinga barin shi a gona. In yaso sai su zo su yi wannan takin gargajiya, su zo su rabar da shi, a zo sai a mai da shi cikin gona. Wannan duk su sinadaran su da suke sa shuka su girma, zai zama da duk lokacin da aka yi girbi ana ibe su ne, ana ibe su. So wannan rabar da taki su wayannan abubuwan da suka girbe, rabar da su zai sa a mayar da su wayannan sinadaran ba a cikin ƙasa bayan an yi. So maimakon koda da ake yi, ya kamata manoma su dinga yin wannan amfani da wayannan dama ce, su yi amfani da shi su wannan. kuma da muka ce ba banda gyara kasa da yake yana maganin wasu cututtuka da yawa a cikin wannan. So mai da shi a rubar da shi a mai da shi cikin gona yana da amfani. Barka da kokari Adamu Abdullahi Basawa. Kun saurari cikakken bayani daga bakin Dr. Ibrahim Aliyu na cibiyar binciken ayyukan noma wato IAR da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Da fatan manoma sun fahimci yadda za su samar da takin gargajiya da kansu domin inganta karfi da nagartar gonarsu. Allah sa hakan, amin. Har yanzu dai ga wakilinmu Adamu Abdullahi Basawa dauke da farashin amfanin gona daga wasu fitattun kasuwannin jihar Kaduna. Wake, farashin buhun jan wake mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun, farashin sa naira 286. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 180. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 170. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 152. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 168. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 184. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan farashin sa naira 190. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lera kuwa farashin sa naira 175. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 140. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara kuwa farashin sa naira 210. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga farashin sa naira 160. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 250. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau farashin sa naira 190. Kasuwar Gadangayen da ke karamar hukumar Igabi kuwa farashin sa naira 179. A kasuwar Tungan Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 250. Farashin buhun farin wake mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun farashin sa naira 235. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 185. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 160. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 175. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba farashin sa naira 152. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 165. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 162. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 168. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere farashin sa naira 165. A kasuwar
Kubau da ke karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 176. A kasuwar Gadan Gayan da ke karamar hukumar Egabi farashin sa naira 173. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 200. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 130. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara kuwa farashin sa naira 186. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga farashin sa naira 152. Tumatir farashin buhun busasshen tumatir mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Marbar Danja da ke karamar hukumar Kudan farashin sa naira 175. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 140. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru farashin sa naira 155. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya kuwa farashin sa naira 98. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura farashin sa naira 136. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lera kuwa farashin sa naira 160. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 140. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara kuwa farashin sa naira 180. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba farashin sa naira 127. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 180. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau farashin sa naira 100. A kasuwar Gadan Gayan da ke karamar hukumar Egabi kuwa farashin sa naira 172. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 110. Farashin kwandon danyen tumatir mai nauyin kilogram 50 a kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru farashin sa naira 85. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 90. Haka zalika a kasuwar Marbar Danja da ke karamar hukumar Kudan shi ma farashin sa naira 90. Sai dai a kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura farashin sa naira 92. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere farashin sa naira 90. Kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya kuwa farashin sa naira 75. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 92. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 150. A kasuwar Gadan Gayan da ke karamar hukumar Egabi farashin sa naira 160. Masara farashin buhun farar masara mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun farashin sa naira 79. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 85. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 80. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 72. A kasuwar Marbar Danja da ke karamar hukumar Kudan farashin sa naira 90. Haka zalika a kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga shi ma farashin sa naira 90. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 78. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 80. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere farashin sa naira 84. Kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 92. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara farashin sa naira 93. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 92. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau farashin sa naira 88. A kasuwar Gadan Gayan da ke karamar hukumar Egabi kuwa farashin sa naira 85. Sai dai a kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 95. Farashin buhun jar masara mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun farashin sa naira 85. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 87. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko farashin sa naira 86. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba kuwa farashin sa naira 72. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 78. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 84. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere farashin sa naira 86. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 95. Haka zalika a kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara shi ma farashin sa naira 95. A kasuwar Marbar Danja da ke karamar hukumar Kudan kuwa farashin sa naira 91. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga farashin sa naira 100. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 95. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau farashin sa naira 92. A kasuwar Gadan Gayan da ke karamar hukumar Egabi kuwa farashin sa naira 85. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 100. Shinkafa farashin buhun casasshiyar shinkafa mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko
farashin sa naira 150. Haka zalika a kasuwar dan malaki da ke karamar hukumar Kauru shi ma farashin sa naira 150. Sai dai a kasuwar tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba farashin sa naira 142. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga kuwa farashin sa naira 160. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan farashin sa naira 170. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya kuwa farashin sa naira 132. Sai dai a kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura farashin sa naira 155. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lera kuwa farashin sa naira 170. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 136. A kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi kuwa farashin sa naira 148. Haka zalika a kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara shi ma farashin sa naira 148. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 145. A kasuwar Gadangayen da ke karamar hukumar Igabi farashin sa naira 169. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 150. Farashin buhun shinkafa mai bawo mai nauyin kilogram 75 a kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun farashin sa naira 86. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 65. A kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba farashin sa naira 73. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 60. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan farashin sa naira 58. A kasuwar Kace da ke karamar hukumar Kace kuwa farashin sa naira 60. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura farashin sa naira 70. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lera kuwa farashin sa naira 65. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari farashin sa naira 54. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara kuwa farashin sa naira 55. Haka zalika a kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi shi ma farashin sa naira 55. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 60. A kasuwar Gadangayen da ke karamar hukumar Igabi farashin sa naira 62. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a kuwa farashin sa naira 57. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga farashin sa naira 90. Waken soya farashin buhun waken soya mai nauyin kilogram 100 a kasuwar Kujama da ke karamar hukumar Cikun farashin sa naira 89. A kasuwar Dan Malaki da ke karamar hukumar Kauru kuwa farashin sa naira 80. Haka zalika a kasuwar Tsakiya ta Jaba da ke karamar hukumar Jaba shi ma farashin sa naira 80. A kasuwar Kagarko da ke karamar hukumar Kagarko kuwa farashin sa naira 90. A kasuwar Marabar Danja da ke karamar hukumar Kudan farashin sa naira 89. A kasuwar Wasa da ke karamar hukumar Sanga kuwa farashin sa naira 100. A kasuwar Kaciya da ke karamar hukumar Kaciya farashin sa naira 90. A kasuwar Manchok da ke karamar hukumar Kaura kuwa farashin sa naira 82. A kasuwar Saminaka da ke karamar hukumar Lere farashin sa naira 76. A kasuwar Sabon Gari da ke karamar hukumar Sabon Gari kuwa farashin sa naira 91. A kasuwar Ikara da ke karamar hukumar Ikara farashin sa naira 90. Haka zalika a kasuwar Makarfi da ke karamar hukumar Makarfi shi ma farashin sa naira 90. A kasuwar Kubau da ke karamar hukumar Kubau kuwa farashin sa naira 104. Sai dai a kasuwar Gadangayen da ke karamar hukumar Igabi farashin sa naira 86,500. A kasuwar Tunga Kafancan da ke karamar hukumar Jama'a farashin sa naira 90,000. To muna godiya Adamu da wannan bayanai da ka kawo mana, kuma da wannan ne muka zo ƙarshen shirin namu na mu tattauna sana'ar noma. Da fatan za ku sake kasancewa tare da mu a mako mai zuwa daidai wannan lokacin domin sauraron wani sabon shirin. Sunana Aliyu Umar Ikara.